An haifi Mr. Peter Obi a ranar 9 ga watan Yulin shekarar 1961 a garin Onitsha na jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Bayan ya kammala makarantar firamare, Obi ya halarci Christ the King College inda ya kammala karatun sakandare. Daga nan sai ya samu shigan jami'ar Najeriya da ke garin Nsukka a shekarar 1980, inda ya samu digiri a ilimin falsafa a shekarar 1984. Daga nan kuma Obi ya halarci Lagos Business School a birnin Lagos na Najeriya, da Harvard Business School da ke garin Cambridge na Amurka, da London School of Economics na Jami'ar Columbia da ke birnin New York a Amurka, da kuma Institute for Management Development da ke kasar Switzerland. Haka kuma ya je Kellogg Graduate School of Management a Amurka, da Said Business School na Jami'ar Oxford da ke kasar Ingila, da kuma George Business School na Jami'ar Cambridge a kasar Ingila. Kafin ya shiga siyasa, Obi ɗan kasuwa ne wanda ya rike mukamai da dama a wasu masana'antu masu zaman kansu, ciki da Next International Nigeria Limited, da Guardian Express Bank PLC, da Future View Securities Limited, da Chams Nigeria Limited, da Paymaster Nigeria Limited, da kuma Fidelity Bank PLC. A shekarar 2003, Obi ya shiga fagen siyasa a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Anambra na jam'iyyar ABGA, inda hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP Chris Ngige a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Amma a ranar 15 ga watan Maris na shekarar 2006, kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana Obi a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen gwamnan. An rantsar da Obi a matsayin gwamnan jihar Anambra a ranar 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2006. Majalisar Dokoki ta jihar Anambra ta ga Obi daga gwamna a ranar 2 ga watan Nuwamban shekarar 2006, inda mataimakiyarsa Virginia Etiaba ta maye gurbinsa a matsayin gwamnar mace ta farko a tarihin Najeriya. Amma Obi ya kalubalanci tsige shi da majalisar ta yi, kuma kotun ɗaukaka ƙara ta dawo da shi kan kujerar gwamnan jihar Anambra ranar 9 ga watan Fabrairun shekarar 2007. Obi ya sake barin kujerar gwamna a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2007, biyo bayan zaben da aka gudanar wanda ɗan takarar jam'iyyar PDP Andy Uba ya lashe. Amma Obi ya koma kotu da cewar bai kammala wa'adinsa na shekaru 4 ba, lamarin da ya sa kotun koli ta Najeriya ta dubi batun, ta mayar da shi kan kujerar a ranar 14 ga watan Yunin shekarar 2007. Obi ya nemi wa'adi na biyu a zaɓen gwamnan da aka gudanar a shekarar 2010, kuma a ranar 7 ga watan Fabrairu ɗin shekarar 2010, hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Bayan kammala wa'adin, Mr. Peter Obi ya sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP, kuma a ranar 12 ga watan Oktoban shekarar 2018, an ayyana shi a matsayin mataimakin Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, inda suka zo na biyu a zaɓen shekarar 2019. A ranar 24 ga watan Maris na shekarar 2022, Obi ya ayyana aniyar tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar PDP a zaɓen 2023. Amma ya canza sheka zuwa jam'iyyar Labour, inda aka ayyana shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen fidda gwanin da aka gudanar a babban birnin jihar Delta na Asaba ranar 30 ga watan Mayun shekarar 2022. Mr. Peter Obi mai shekaru 60 a duniya ya auri Margaret Brownson Usain a shekarar 1992, kuma suna da 'ya'ya biyu.